إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشين درسي ندري أكد 40 دبيو ذكرته يوم كجبات الروح لتافهم بلوغ المرام من جمع أدلة الأحكام لتافهم ابن حجر الأسقلاني رحمه الله. من أشكين كتاب النكاح باب العدة والهداد والاستبراء وغير ذلك. دام قرنت حديثي قد أبيو أيوب إن شاء الله. حديثي ندوب دريد إلى همسين لكما حديثي ندوب دريد إلى همسين دريد إن شاء الله. waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani a kan hukuncin keɓanta da mace, hukuncin keɓanta da mace, al-khulwatu bil mar'atil ajnabiyya. Asali dalilai guda bakwai suke haramtawa mutum ya keɓanta da mace a sunnar manzon Allah. Dalilai daban-daban sun kai guda bakwai. Don haka yasa Ibn Hajar ya kawo wannan matsala a cikin bayanin al’amura da suka shafi aure. Keɓanta da mace haramun ne a sunnar manzon Allah, sai fa idan an samu wasu sharuɗa. To amma a littafin Bulughul Maram ya kawo mana hadisai guda biyu ne kawai. Na farko an Jabirin radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Jabir, Allah ya ƙara yaddasa gare shi. Ƙala Jabir ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, la yabitanna rajulun inda imra'atin, kada wani mutum ya kwana a wajen wata mace, illa an yakuna nakihan, sai dai fa idan ya kasance mai aure ne, aw dha mahramin, ko ma'abucin haramcin aure gare ta. Kada wani mutum ya kwana, shi ne la yabitanna rajulun inda imra'atin, kada wani mutum ya kwana a wajen wata mace, sai fa idan ya kasance mai aurenta ne, aw dha mahramin, ko ma'abucin haramcin aure gare ta. Sai ya ce akhrajahu Muslim. Amma wannan lafazin da ya kawo ba lafazin al’imamun Muslim ba ne, wannan lafazin al’imamun Nasa’i ne, yana sunanun Nasa’i al-Kubra. Akwai babi da al’imamun Nasa’i ya yi ma wannan hadisi, sunan shi man yadkhulu alal mar'ati, waye aka ba shi damar ya shiga wajen mace, ya yi babi a kai sai ya kawo hadisin nan. Wannan shi ne lafazin al’imamun Nasa’i. Amma lafazin al’imamu Muslim yana babu taharimil khulwati bil ajnabiyya wad-dukhuli alaiha, babi game da haramcin shiga wajen mace da keɓanta da ita. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisi na 2171. Lafazin al’imamu Muslim shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala la yabitanna rajulun inda imra'atin sayyibin. Wannan shi ne lafazin al-Imam Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ku sani, la yabitanna rajulun inda imra'atin sayyibin,
kada mutum ya kwana a wajen wata mace da ta taba yin aure illa an yakuna nakihan aw da mahramin sai dai fa idan ya kasance mai auren ta ne koko mabucin haramcin aure gare ta to kaga wannan lafazin ya bambanta da lafazin da yazo a littafin bulughul maram wanda asali lafazin al-imam an-nasa'i ne riwaya ta al-imam muslim akwai kalmar sayyibun annabi sallallahu alaihi wasallam yace kada wani mutum ya kwana a wajen wata mace sai yace sayyibin matan da ta taba aure idan matan ta taba aure kar mutum ya yadda ya kwana a wajenta sai dai fa idan mijinta ne ko kuma ma'abucin haramcin aure gare ta to wannan yana cikin afradu min afradi muslim idan aka ce afradu muslim ana nufin lam yarwihi al-bukhari fi sahihihi al-imam al-bukhari bai rawaito wannan hadisin ba wannan riwaya ce da al-imam muslim shi kadai ya kawo ta amma haqiqa hadisin ya inganta hadisin yana musnad al-imam abi ya'la annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yabitan rajulun inda imra'atin fi baitin nan ma an samu karin kalma kada wani mutum ya kwana a wajen wata mace a wani daki illa an yakuna nakihan sai dai fa in ya zama mai auren ta ne aw da mahramin ko kuma abucin haramci gare ta wannan hadisin kaga babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam yana hanawa in ka dubi lafazin hadisin annabi yana hana a keɓanta da wata mace idan dai babu aure a tsakaninka da ita al-imam al-qurtubi da yake sharhin wannan hadisin littafin al-mufhim lima ashkala min talqis kitab muslim yana juz'i na 5 shafi na 500 daga cikin sharhohin al-imam muslim sahihu muslim sharhohi da aka yi masa sahihu muslim masu albarka akwai sharhin al-imam al-qurtubi shi ne ake kira al-mufhim yana daga cikin sharhohi masu muhimmanci kware ga wanda ke son ya fahimci littafin sahihu muslim al-imam al-qurtubi ya ce innal khulwata bil ajnabiyyati keɓanta da mace bikran kanat aw sayyiban ta taba aure ko bata taba aure ba laylan aw naharan a cikin dare ne ko da rana muharrama haramun ne domin idan ka dubi hadisin zaka ga kamar annabi yana nufin inda rana ne babu laifi saboda kalmar da manzon Allah ya ce kada mutum ya kwana ashe kaga yana iya wuni da ita to saboda kar a samu irin wannan gurguwar fahimta shine al-imam al-qurtubi ya ce hadisin baya nuna cewar an halatta maka keɓanta da ita matar da rana ko da wannan kalma ta zo kar ka kwana ba wai yana nuna kar babu laifi ka wuni bane keɓanta da mace budurwa ce bazawara ce da daddare ne da rana ne haram ne wa bil jumla kuma a dunkule fal khulwatu bil ajnabiyya keɓanta da mace haramun bil ittifaqi fi kulli al awqat ittifaqan duk malaman sunna sun tabbatar da wannan duk malaman sunna sun yadda cewar ka keɓanta da mace haram ne kuma a kowane lokaci matan nan budurwa ce ko bazawara duk babu bambanci wa ala kulli al halati kuma a kowane yanayi saboda haka yasa karka dauka ai saboda kai likita ne zaka iya keɓanta da mace la ai idan ka dubi kalmar da manzon Allah ya faɗa la yabitan rajulun kalma ta rajulun da ta zo da nukura manzon Allah yana game dukkan wani ɗan adam don haka zaka ga mutane suna cikin kuskure
akwai mutumin da yake gani yana da budurwa saboda haka zai je hira da daddare tun bayan isha'i har karfe 10 ai budurwarsa ce ana ta rubuta mai zunubi bai gane ba saboda ya saba ma sunnar manzon Allah kuma ba shi kadai ba iyayen nata su ma suna da nasu kaso duk mutumin da ya kyale barna alhali zai iya maganinta babu shakka yana samun laifi a wajen Allah Allah ka tsare mu to me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalmar bazawara yace innama khassa almabita inda sayyib bin nahyi wato wannan wani salo ne na tsawatarwa wani salo ne na tsawatarwa wato idan akwai matar da ma za a ce dan ka kwana da ita a gida guda ba mamaki ba abin da zai shiga tsakanin ku bazawara ce to sai annabi ya bada misali da ita ba ma budurwa ba wato idan an hana ka kwana da wata mace da ba ta ka ba a daki guda aka hana keɓanta da ita bazawara to kaga kenan hani game da budurwan ya zamanto abu ne sanani fa innal abkara ta'azzaru al-wusul ilayhinna galiban ita budurwa abu ne mai wuya ka samu damar ma keɓanta da ita bare har a ce kun kwana tare annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana ne magana ta fito kharajan nahyu anil mutayassari galiban annabi ya bada misali ne da abin da yake iya zama da sauki don ka gane cewa babu sassauci haramun ne kwana da mace matukar babu haramci matukar babu haramci a tsakanin auren ka da ita kuma matukar ba matar ka bace to ko anan musulunci bai yarda don zaka wannan matar maharma ce gare ka ba kamar misali mahaifiyarka kaga musulunci bai haramta don ka kwana daki ɗaya da ita ba amma kwana a gado ɗaya da ita fa haramun ne ko da mahaifiyarka ce ko da iyarka ce ko da kanwarka ce ka kwana a shimfiɗa ɗaya da ita haramun ne wannan zaka gani a raudatu talibina na al-imam an-nawawi yana mujallal na 7 shafi na 28 haka nan fatawa al-lajna mujallal na 26 shafi na 334 amma idan larura ta sa za a kwana daki ɗaya babu laifi shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatar mana akan wanda babu haramcin aure a tsakaninka da ita amma idan akwai haramcin aure a tsakaninka da mace kamar iyarka kanwarka mahaifiyarka dan larura ta sa za ku kwana daki ɗaya wannan ba laifi ba ne amma idan ya kai ga za a kwana a shimfiɗa ɗaya nan ma laifi ne to haka nan za ka samu a littafin da aka sharhi na al-imamu sahihu muslim kamar sharhu nawawi ala sahihu muslim juz'i na 14 shafin 153 قال العلماء إنما خص الصيب لكونها التي يدخل إليها غالبا ليس النبي صلى الله عليه وسلم يكيب بزورا سوى دا إتاكي أكي إيا وكيب أنت دا إتاكي إيا قسنت أنت غالبي وأما البكر فمصونا متصونا في العادة إتاكو دروا بس على عادة قسنت أنت أبنمي وياه to don haka yasa annabi bai kawo ta ba shi yasa bai bada misali da ita ba fal bikru aula amma kar ka dauka akwai sassauci babu wani sassauci a tsakanin kwana da wata mace imma bazawara ce imma budurwa ce to sai al imam an-nawawi ya ce fi hadal hadis wal ahadis ba'dahu wannan hadisin da kuma hadisai da zamu karanta a bayan shi تحريم الخلوة بالأجنبية شيانونا أن هرمتا أكيبي دواتمتي تنيسة دكي وإباحة الخلوة بمحارمها أما إذن أكوي هرمتا أولياء تكانن كده متباب لفي دن كاكيبي ديتا وهذان الأمران مجمع عليهما
الإمام النووي كما عند الإمام القرطبي يفعل يجي هذا نابو بوا قدابي أنسى اتفاق ما لم نصنع أكاي باب ون ما لم يدرس دا يكاو صباني أكاي حرام ني مسلمين يكيبي دا وتمشي ما تكر باب حرام شن أوريه زكان سديتا حرام ني تك ما لم نصنع سوي دا دوانا قادليلي نبيو عند شيء أكاو مسألة الخلوة بما كان با حديثي نقبا وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنكر بو حديثنا عند عبد الله بن عباس الله يكرم سيرداد الشيد ما يفنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا كربو دقى النبي صلى الله عليه وسلم النبي يتشي لا يخلون رجل بامرأة kada wani mutum ya kebe da wata mace illa ma'adhi mahramin illa ma'adhi mahramin sai dai tare da wani wanda aka haramta aurenta da shi to kaga nan mun samu hadisi na biyu hujja ta biyu da take tabbatar da haramcin kebanta da mace kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhlu wan rajulun kada wani mutum ya kebe kada wani mutum ya kebe da wata mace sai fa ina akwai wani zai mahramin laha zaka dauka kamar likitoci suna da larura babu uzuri akwai likita guda da na gani Allah ya kara mu tabbatar da shi akan addini wannan likita yana da kokari na taba samun shi nace iyali na tana da dan damuwa ina son ya dubi wannan al'amari sai ya ce to iyalinka ba zan ganta ba sai da kai nace akwai likitoci ahlu sunna shi babu shakka babu inda annabi ya sassauci babu shi kuma kar mu manta sai Allah ya tambaye mu a ranar kiyama Allah ka samu iya bada amsa annabi ya ce la yakhlu wan rajulun rajulun kada wani mutum ya kebe bimra'atin da wata mace illa ma'adhi mahrami kaga annabi ya san akwai larura ya sani saboda haka sai annabi ya ce sai fa idan akwai mahrami gare ta kuma a tsari na likitanci ko aiki za a yi mara lafiya an yadda dan uwansa yana iya zuwa ya tsaya ko aiki za a yi ko tiyata ne kana iya zuwa ka gani wannan hadisin yana sahih al-bukhari yana babu maniktu tiba fi jayshin fa kharajat imra'atuhu hajja hadisi na 2844 kuma imam al-bukhari ya sake kawo shi a babu la yakhlu wan rajulun bi imra'a illa dhu mahramin wa dukhulu ala al-maghiba حديثي نا دبو بيادة ربيدة تلاتين دا اوكو النبي صلى الله عليه وسلم واتو أبين دي فارو يا تبا تشيوا لا يخلوان رجل بمرأة كدا ونمتون يكيبي دا وتما تشي ولا تسافرن امرأة إلا ومعها محرم كما كروا وتما تشتايت فيها سيفا إذا أقوي محرم يأتاري ديتا annabi da ya faɗi haka fa qama rajulun sai wani mutum ya miƙe fa qala sai ya ce ya rasulullah iktutibtu fi ghazwati kaza wa kaza sunana ya fito a cikin sojojin da za a tura su yakin kaza da yakin kaza da yakin kaza saboda a zamanin manzon Allah list ake yi idan za a tafi yaki sai a yi list da wane da wane da wane za su tafi yaki kaza ba wai sai ka nema ba la umarnin Allah ne in sunanka ya fito to baka da uzuri sai ka tafi to da annabi ya faɗi wannan sai ya ce ya rasulullah sunana ya fito a yakin da aka ce za a tafi guri kaza da kaza wa kharajat imra'ati hajja sannan ga mata ta fito matana ta fito da nufin za ta je aikin haji ka gani zan tafi yaki matana za ta tafi aikin haji qala sai manzon Allah ya ce izhab an soke jihadin gare ka manzon Allah ya ce an soke jihadin gare ka izhab fa hujja ma'a imra'atika
kabar jihadin kaje kai aikin haji tare da matanka ashe kaga babu sassauci idan da akwai sassauci babu shakka wannan mutumin da an mai sassauci manzon Allah yace kabar ma tafiya jihadin kaje kai aikin haji tare da matanka akwai ruwa da tazo yace irji fahujja ma'a imra'atika ko izhab duka suna sahihul bukhari izhab fahujja ma'a imra'atika ko yace masa irji fahujja ma'a imra'atika wanda shi yake nuna har ma ya fito ya shirya zai tafi yakin shine manzon Allah yace masa ka koma ka tafi aikin haji tare da matanka wannan hadisin yana sahihu muslim باب سفر المرأة مع محرم إلى حج وغيره حديثنا دود دريوك دار بين دايا النبي صلى الله عليه وسلم لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم النبي أحد أصحابه يقول kada mutun ya kebe da wata mace sai fa idan akwai mahrami kada wata mace ta yi tafiya na barin gari tafiyar barin gari sai fa idan akwai wani mahrami a tare da ita to sannan akwai riwaya da tazo as-sahihu ibn hibban duk da hadisin abdullahi ibn abbas sami'tu rasulullah naji manzon Allah wa huwa alal minbari manzon Allah yana kan minbari yaqtubu yana yin huduba manzon Allah yace la tusafiranna imra'atun kada wata mace tayi tafiyan barin gari illa bi dhi mahramin sifa idan akwai mahrami a tare da ita wala yakhluwanna rajulun bi imra'atin kuma kada wani mutum ya kebe da wata mace illa bi dhi mahramin sifa idan akwai mahrami a tare da ita shi ma ita ma wannan riwaya ta Ibn Hibban riwaya ce ingantacciya tana irwaul galil hadisin 995 to Ibn Hajar ya kawo dalilai guda biyu waɗannan sun isa ka gane cewa kebewa da mace haramun ne sai fa idan ita wannan matar akwai haramcin aure a tsakaninka da ita ko kuma matarka ce ka keɓanta da ita haramun ne waɗannan dalilai guda biyu sun isa amma ba su kaɗai ba ne dalilai da suke haramta mutum ya keɓanta da wata mace guda bakwai Ibn Hajar sai ya kawo biyu saboda guda biyu kai ko guda ɗaya ne aka ce an samu hujja daga manzon Allah ingantacciyar hujja guda ɗaya ta ishi mai hankali amma ba shakka guda bakwai ne da shi yasa kafin mu ƙarasa babin za mu yi ƙoƙarin karanta waɗannan dalilai guda bakwai saboda shi ma ƙarin ilimi ne dalili na uku shine hadisin Amr bin al-As Abdullah ibn Amr bin al-As Allah ya kara masa yarda Abdullah ibn Amr ya ba da labarin sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq Allah ya kara masa yarda anda nafaran min bani Hashim wasu mutane ne mutanen kwarai ne daga dangin manzon Allah su ne banu Hashim dakhalu ala Asma' bint Umayy suka shigo wajen matan sayyiduna Abu Bakar ita ce Asma'u bint Umayy fa dakhala Abu Bakar as-Siddiq sayyidina Abu Bakar sai ya shigo gida wa hiya tahtahu yawma idhin a wannan lokaci matarsa ce fara'ahum sayyidina Abu Bakar yana shigowa sai ya ga mutane zaune da matansa fakari hazalika ransa sai ya ɓaci sayyidina Abu Bakar bai ji daɗin haka din ba da ya fita fa zakara zalika li rasulillah sai ya gaya wa manzon Allah wa qala amadu da haka sai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lam ara illa khaira ban ga komai ba sai alkhairi wato ba wai naga wani abin kunya suke aikatawa ba ban ga wani sharri ba yace ba abin da na gani face alkhairi amma raina bai min daɗi ba in dawo gida in tarar da maza tare da matata wani abu ban ji daɗin shi ba sai manzon Allah ya ce inna Allah qad barra'aha min dalika ai matarka Allah ya riga ya wanke ta ba za ce wannan abin ba manzon Allah ya faɗi wannan saboda haka sai wannan kalmar
تزم الشهيدة كما تسيدنا أبو بكر تندهر مزان الله يجي الله يا وانكيتا الله يا برن تدئتا بزاك يا ابن كنيا با كاغا تاسا مكي كاور شهيدة سو داك يسا الإمام مسلم ديكاو حديثنتا سيكاو شي أكركشن فللر إتا أسماء بنت أبيس الإمام البخاري ما هكا manzon Allah ya ce inna Allah qad barra'aha min zalika summa qama amma duk da haka sai annabi ya miƙe alal minbar ya hau kan minbari yayi huduba saboda wannan abin da ya faru a gidan sayyiduna abubakar ya aka yi maza suka shigo gida ne gida baya na wannan shine kuskura manzon Allah sai ya ce ala kusani la yadkhulanna rajulun ba'da yawmi hadha bayan wannan ranar wato daga yau kada wani mutum ya shiga ala mugiba ga matar da mijinta baya gida kar mutum ya shiga kai ne ka zo gidan mutum kai sallama ina wani ai ya fita to barin shigo dan jira shi dan Allah ban taburma ba baka iko ba me gida baya na har baka taburma ka zauna sai dai ka zauna kofar gida har ya dawo to kuma koda dan uwa ne bai dace ba wannan abin da ya faru kenan saboda yan uwanta ne dangin manzon Allah banu hashim ko mutanen kwarei ne ba wai ba su santa ba dama yan uwa ne wadanda sun santa to kaga kenan a matsayin ka na dan uwa da ka zo gidan dan uwa aka ce maka baya nan bai kamata ka shiga ba ka jira shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulanna rajulun kada wani mutum ba'da yawmi hadha bayan yau yadkhulu ala mugiba ya shiga wajen matar da mijinta baya na sai annabi yace illa wa ma'ahu rajulun aw isnadi sai dafa idan akwai wani mutum tare da kai ko mutum biyu mutum daya ko biyu kuna iya shiga akwai riwaya ta wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan babu tahrim al-khulwa حديثنا دبوجي دقري دي سبعين دوقع وقير رواير دتزو تعالي مام النسائي السنن الكبرى عبد الله بن عمر يتي إن أبا بكر الصديق سيدنا أبو بكر تزوج أسماء بنت أميس سيدنا أبو بكر يا أولي أسماء بنت أميس أسماء بنت أميس ما لماتي أزامن مزان الله تنادى الديني كري ببر ما تاتي to ita asma'u bintu umais din nan da can matar ja'far bin abi talib ce matar wan sayyiduna ali lokacin da sayyidun ja'far bin abi talib ya rasu sai sayyidna abubakar ya aure ta fa aqbala dakhilan ala asma' sayyidna abubakar ya dawo ya shigo gida fa idha nafarun julusun fi baitihi sai ga jama'a suna zazzauna a gidan shi فوجد في نفسه وانا ابي سي يسام الدباتشي ري يسام باتشي ري فرجع الى رسول الله سو ذاك سيقوم مع منزون الله فقال ابو بكر سيدنا ابو بكر يجي مع النبي صلى الله عليه وسلم وما ذاك ان رايت باسا ني بانغا وتا دامو اتاره دا سو با اما ديري نا بي من دادي با سي النبي صلى الله عليه وسلم يجي برأه الله من ذلك daga nan manzon Allah ya hudu ba annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulanna rajulun ala ala mugiba la yadkhulanna rajulun ala mugiba illa wa ma'ahu ghayru kada mutum ya shiga wajen wata matar da mijinta baya nan sai fa idan akwai wata tare da shi hadisin babu shakka ya inganta daga manzon Allah kaga an samu dalili na uku wanda ke nuna cewa babu kyau ka ke banta da wata mace matukar akwai halaccin aure a tsakaninka da ita wannan ya taho ta sharhin al-Imam Nawawi da yake wannan hadisin shi ma al-Imam Muslim ya ruwaito shi don haka al-Imam Nawawi ya yi sharhi game da shi sharh sahih Muslim a juz'i na 14 shafin 155
idan aka ce al-mughyibatu al-mughyiba وهي التي غاب عنها زوجها idan miji baya gida to ita wannan matar ake kira al-mughyiba والمرأة غاب زوجها عن منزلها idan ya kasance mijin baya gida سواء غاب عن البلد بأن سافر أو غاب عن المنزل shin mijin yayi tafiya ne ya bar gari koko yana garin ya tafi wata unguwa ne in dai miji baya gida to ba daidai bane ka shiga gidansa kun ga musulunci ya tsaftace mana rayuwa ta kowace hanya duk abin da zai iya kawo matsala zaka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da shi ya tare wa in kana fil baladi koda miji yana gari koda miji yana gari ba daidai bane ka shiga gidansa ba tare da samun izinin shi ba wa hadha zahirun shine alqawi yace dalilu hadha alhadith wa anna alqissa allati qila alhadith بسببها وابو بكر رضي الله عنه غاب عن منزله لا عن البلد من كذو بحديث شي سيدنا ابو بكر با وي غري يا بري با yana nan a garin ya dawo gida ne tare da mutane suna cikin gida summa inna zahira hada alhadith jawazu khalwatu rajulain aw salasa bil ajnabiyya kuma in kadu bi hadisin annabi yana nuna babu laifi idan aka samu mutum biyu maza biyu ko maza uku sai aka samu mace tana tare da su wannan ba laifi bane ka don abinda annabi da kansa ya faɗa kenan la'akari la'akari da halin da waɗannan mutanen suke tare da shi shi yasa sidin abubakar ya ce ni ban ga wani abin zargi a tare da su ba to haka ne shi ma al-imam al-qurtubi ya faɗa yana al-mufhim lima ashkala juz'i na biyar shafin 502 كان هذا الدخول في غيبة أبي بكر الصديق سنشغ جدا سيدنا أبو بكر بايانا لكنه كان في الحضر ولا في السفر سيدنا أبو بكر ينا غرين باتفياه با وكان على وجه ما يعرف من أهل الصلاة والخير ولن نمتان سكشغو جدا بس دا وتسبا نمتان بنزا kamar yadda sayyidina abubakar da kansa ya faɗa mutanen ba su da wata alamar mutanen banza ne mutanen kirki wato ahlus salahi wal khairi ma'ama kanu alaihi qabla al islam mimma taktabihi makarimul akhlaqi ya yan uwa ne ga manzon Allah yan uwan annabi ne sallallahu alaihi wasallam don haka babu wata alamar tuhuma a tare da su wala alla hadha kana qabla nuzul al hijab الإمام القرطبي يقول وَنَّنْ يَا أَوْكُكَ فِنْ أَلَّا يَسَوْكَدَّ هُكُنْشٍ هِجَابِ وَقَبْلَ أَنْ يَتَقَدَّمَ لَهُمْ فِي ذَلِكَ بِأَمْرٍ وَلَا نَهَيْهِ ألوكا چن بأهانا كشغا جدا ونبا يا أكي سند أبو بكر بجدا إيبا رنسا يسا كامر چي وَنَّنْ أَبِنْ بَايِ دَكَو چي يسا يزو يغا ومزون الله أما ألوكا چن أبين دسكا أي كتائم بالي بيباني سبو دوكا بتهانا با doka bata hana ba shi sayyidina abubakar ne ya jiransa bai mar dadi ba saboda abu idan ba shi da kyau ko da baka taba jin wa'azi ba idan abin ya auko zaka iya ganewa zaka jiranka bai maka dadi da wannan abin ba to shi yasa yazo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa cewa ban ga komai ba face alkhairi to amma dai ni raina bai min dadi ba shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam nan take ya hau minbari ya hana mutane su rika shiga gidajen wasu alhali mazan ba sa da la yadkhulanna rajulun ala mughyaba illa wa ma'ahu rajulun aw isnani me yasa saddal lizari'a saboda akami a toshe kofar fitina idan aka ce karka shiga gida alhali wani baya nan to kaga an toshe kofar fitina an toshe kofar zargi sannan kuma an toshe kafa da shedan zai iya amfani da shi ya haifar da sharri a tsakanin mutane shi al-imam al-qurtubi yace to wannan a zamanin annabi kenan sallallahu alaihi wasallam sai yace fa ammal yawm amma a yau
to lokacin da yake wannan magana yana da rai wajen ya rasu shekara 788 da suka wuce shekara 788 ya kusa shekara 800 da mutuwa shine yake cewa to zamanin annabi kenan amma mu a yau mutum biyu bai yi ba kaji fa yana fada ne shekara 800 da suka wuce to in kuma ya tashi a yau ba mutum nawa kenan za a samu kafin mutum ya shiga gidan wani shine yace a yau fala yuktafa bizalika bai yi ba bal bil jama'atil kaseera kafin mace ta kebe da mutum sai an samu mutane da yawa li umumil mafasid saboda me saboda barna ta game al'umma ba kamar a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shine sai yace to yarhamullahu malikan yace Allah ya ji kan al-Imam Malik al-Imam Malik yana da zafi yana da tsanani laqad balaga fi hadha al-bab al-Imam Malik ya tsananta hatta mana fihi ma yajurru ila ba'id tuham wal irtiyab al-Imam Malik yace ba daidai bane ka kebe da matar babanka kaga an samu tsanani kenan matar babanka ce kaga kishiyar mahaifiyarka kenan ka kebe da ita al-Imam Malik yace ba daidai bane shi yasa yace hatta mana khalwatal mar'ati bi ibn zawjiha al-Imam Malik sai dai kai ga hana mutum ya kebe da matar babansa wasafari ma'ahu haka ma yin tafiya tare da ita kamar misali a fahimtar al-Imam Malik ba za ka yi tafiya da matar babanka ba duk da cewa akwai haramcin aure a tsakaninka da ita ba zai taba yiwa babanka ya saki mata kai ka aura ba amma duk da haka al-Imam Malik saboda tsanantawa ya ce wa in kanat muharrama alayhi ko da shike an haramta aure a tsakaninka da ita amma duk da haka ya hana saboda yakan akan shedan yakan yi amfani da wannan dama a samu kafa na shar kuma babu shakka yana faruwa babu shakka domin akwai wanda da kansa yayi tambaya yake tambaya ta ga irin abin da ya auku tsakaninsa da matar baban shi fasadi ya auku tsakaninsa da matar baban shi saboda mahaifin nasa ya auri budurwa kaga ba sa'an mahaifiyarsa bace ita wannan budurwa sai da aka samu lalata a tsakaninta da shi wato malamai idan suka yi hange musamman malaman farko za ka samu hangensu akwai hasken Allah al-Imam Malik ya ce kada a samu keɓanta a tsakanin matar baba da shi matar babanka karka yadda ka keɓanta da ita ya ce hatta mana al-khalwa خلوه المراه بابن زوجها والسفر معه وان كانت محرمه عليه لانه ليس كل احد يمتنئ بالمانع الشرعي باقواي دوكان شريعه تكي هنا شي ايكا تلفي يا بري با باقواي با سبب هكا يسا الامام مالك يكي غنين دو وتا كفا ده شري زي يا او كو ادليلن تا تو توشه ونن كفن شي ني مفي داتشي با الإمام الذهبي da yake magana game da ita Asma'u bint Umais Asma'u bint Umais matar sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq Allah ya kara musu yarda shi sayyiduna Abu Bakar ya aure ta ne bayan mutuwar Ja'far bin Abi Talib wannan labarin ya zo Asyaru A'lamin Nubala al-Imam az-Zahabi ya kawo shi yana mujallal na biyu shafin 283 mun taba gabatarwa darasin bulugul maram har yanzu Ja'far bin Abi Talib ya dawo daga hijira ta Habasha aqama bil madinati ashhuran da ya dawo daga Habasha ya tarar da manzon Allah ya yi hijira ya dawo Madina saboda haka da ya zo Madina yan watanni kadai yayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi daga cikin sojoji da suka tafi yaki da ake kira gazwatu mu'ta gazwatu mu'ta yaki ne da aka yi shi wani yanki da ake kiransa al-karak
yana cikin kasar Jordan a yanzu a watan Jumadal Ula shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah. To da ka Ja'far yana tafiya wannan yaki, Allah ya karbi ransa, yayin shahada. To bayan Ja'far yayi mutuwar shahada, fatazawwaja biha Abu Bakr as-Siddiq, sai sayyidina Abu Bakr ya auri Asma'u bint Umays, fawaladat lahu Muhammadan, ta haifa masa yaro dai tak, sunan shi Muhammad. Ta haifa masa sayyidina Abu Bakr yaro, sunan shi Muhammad. Dama can tana da yaro sunan shi Muhammad da Ja'far. Kaga kenan ta haifi yara da Ja'far, daga cikin su akwai Muhammad bin Ja'far. Yanzu kuma da ta haure sayyidina Abu Bakr fa, ta haifi yaro guda sunan shi Muhammad. To summa tuwfiya Siddiq, sai sayyidina Abu Bakr ya rasu. Al-Imam Zahabi yace da sayyidina Abu Bakr ya rasu, fa gassalathu, wanda dama wasiyya sayyidina Abu Bakr kenan. Sayyidina Abu Bakr ya bar wasiya, yace ita ce za ta wanke gawansa. Kaga ya gwada babbar malama ce, tana da addini, Asma'u bint Umays, ita ta wanke gawar sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Allah ya kara musu yarda. To bayan sayyidina Abu Bakr ya rasu, tazawwaja biha Ali ibn Abi Talib, sai kanin Ja'far shi kuma ya aure ta, shine sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kaga dama tan Ja'far ta haifi yara da Ja'far ibn Abi Talib. Bayan mutuwan Ja'far ta aure sayyidina Abu Bakr, ta haifi yaro Muhammad. Bayan mutuwar sayyidina Abu Bakr, sayyidina Ali ya aure ta. Kaga kenan sayyidina Ali ya auri matar wansa. Kaga da yawa mutane kan ga wai ko laifi ne, babu laifi wanka ya rasu ka auri matar shi, ko kani ya rasu wa ya auri matar sa, wannan halal ne a sunnar manzon Allah. Sayyidina Ali sai ya auri matar Ja'far, fa waladat lahu, ta haifa masa yara biyu, Yahaya da Aunu. To yara suka girma ana nan, fatafakhara ibnahuma, sai yara biyu din nan suka yi suke cika baki ma juna, da yaron Ja'far da yaron sayyidina Abu Bakr, Muhammad bin Ja'far, Muhammad bin Abu Bakr. Kaga Muhammad bin Ja'far shine babba, kuma duk suna hannun sayyidina Ali, saboda sayyidina Ali shi ya rike su gaba daya, annan suka girma. To ranan sai Muhammad bin Ja'far yake cewa, ana akramu minka wa abi khairan min abika. Muhammad bin Ja'far yace, yake gaya ma Muhammad bin Abi Bakr, yace ni na fi ka, kuma babana ma ya fi babanka. Yace Muhammad bin Ja'far yake gaya Muhammad bin Abi Bakr. To ita uwar tana ji, shi ma kuma sayyidina Ali yana ji, suna jin wannan cika bakin da yaran suke yi. Faqala laha Aliyun, sai sayyidina Ali yace mata, iqdi bainahuma, ki hukunci a tsakanin yaran, domin ƴaƴanki ne, ki hukunci a tsakaninsu. Wancan yaron Ja'far yake cewa ya fi yaron sayyidina Abu Bakr, kuma baban shi ma ya fi baban wannan Muhammad din. Shi kuma yaron sayyidina Abu Bakr shi ma yake cewa ni na fi ka, ko babana ma ya fi babanka. Sayyidina Ali yace, to ki hukunci a tsakaninsu. Shine sai take gaya ma yaran, ta ce, ma ra'aitu shabban min al-arabi khairan min Ja'far. Yaran take gaya ma yaran, ta ce, ban taba ganin saurayin da ya fi alkhairi a cikin larabawa ba, kaf a duk larabawa ban ga saurayin da ya fi babanka ba, shine Ja'far. Ta aure shi yana saurayi ne, yayi ta aure Ja'far lokacin yana saurayi, saboda haka take cewa duk cikin larabawa babu saurayin da ya fi babanka. Sai ta ce ma wancan kuma, wala ra'aitu kahlan khairan min Abi Bakr, ban taba ganin dattijo a cikin larabawa wanda ya fi babanka ba, take gaya ma ɗan sayyidina Abu Bakr. Kaga ta raba gardama, idan ana nufin matasa ne ba kamar babanka, idan ana duba dattawa ba kamar kai kuma babanka, ta raba faɗa a tsakaninsu. Shine sayyidina Ali ya ce, ma tarakti lana shay'an. To sayyidina Ali da ya ji wannan kalma sai ya ce, to mu dai ba a bar mana komi ba.
babar masa komai ba kaga ba a misali da shi kenan an kawo babu wanda yafi Jafar babu wanda yafi kuma sayyidina Abubakar sayyidina Ali ce to mu dai ba mu da namu kafa to da yake tana da ilimi don sai ta ce masa inna salasatan anta akhassuhum khiyara tace ai idan aka samu mutum uku kai ne mafi kaskanci a cikin su to a duniya babu kamar ku kaga wata magana mai ma'ana wato amma samu mutane uku Jafar Abubakar Ali a ce kai ne karamin su to a duniya babu kamar ku ai kaga wannan ba zai daga shi da ya dauka an yi watsi da shi to don haka Asma'u babbar mata ce amma saboda dokar Allah wanda shi yake nuna maka saboda kana tsara dokan Allah ba a sassauci gare ka ita Asma'u da ke tana auren Jafar kuma Jafar ya rasu ya bar yara sai yan uwan Jafar sune Banu Hashim suna shigowa gidan sayyidina Abubakar suna ɗebe kewa ga ita Asma'u a lokacin doka ba ta hana ba suna kamar rarrashinta saboda rashin da ta yi na wannan babban mutum amma duk da haka manzon Allah sai ya ce daga yau kada wani ya shiga gida idan mai gidan baya nan kaga wannan ya nuna cewa keɓanta da matar wani haramun ne sai fa idan an kiyaye dokoki waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa ga matan aure فقال رجل من الأنصار سيون متن دغا cikin musulman Madina yace ya rasulullah afara'aita alhamwa ya rasulullah ko kaga dangin miji suna iya fadowa suna iya shiga gida ko da ba miji kala sai manzo Allah yace alhamu almaut ai dangin miji kamar mutuwa ne wato hadarin dangin miji kamar hadarin mutuwa ne حديث متفق عليه ينا صحيح البخاري باب لا يقلو أن رجل بامرأة دكما صحيح مسلم باب تحريم الخلوة بالأجنبية الإمام النووي يتش اتفق أهل اللغة مثلا لا ربتي سنة شوى إن الأحماء ودن أكي كرنسو الأحماء سوني الحمو كمرين دوانا يكي تنبير من دون الله يا رسول الله أفرأيت الهموة يا رسول الله شن دنجم مجيبا دلاربتي الهمو الأحماء أقارب زوج المرأة مكسن تاغ مجي سو أكي كرا الأحماء كمر بابا مجي كمر بفا مجي كمر كان مجي دوان مجي ibn ammihi da dan baffa da makamantansu makusantan miji su ake kira al-ahnab mimma yahilu laha tazwijuhu wadanda musulunci ya halatta ita wannan mata za ta iya auren wasu daga cikin su shine sai manzon Allah ya ce alhamu al-maut ma'anahu innal khawfa minhu aksar min ghairihi abinda annabi yake cewa hadarin shigan dan uwan miji gida yafi tsanani akan hadarin shigan wani dan uwan miji hadarin sa yafi muni babu shakka gaskiya ne sau nawa ake samun kani a kama shi da matarwa suna lalata to kaga wannan ya taba zumunci su har abada ya taba zumunci a tsakanin su har abada shi yasa manzon Allah yace hadarin sa kamar mutuwa ne wanda yafi kamata ka tsananta doka a kansa shine kaninka ko wanka dan uwanka din nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi dacewar ka tsananta doka a kan shi game da shigansa gidanka fiye da kowa saboda idan aka samu matsala shedan ya shiga tsakaninsa da matarka to sai ya taba zumuncin ku har abada kaga abinda ya kai ga lalacewar zumunci to munusa yayi yawa don haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna alkhulwatu min ghairi an yunkir alai ba daidai bane mutum ya ringa kebewa da matar wansa matar kaninsa bi khilaf alajnabi wal murad bil hamwi huna aqaribu zawj duk wanda ke makusanci ga miji ba daidai bane ya ringa shiga gida alhali mijin baya nan
ba daidai bane shine al-Imam an-Nawawi yace to amma kamar baban miji tunda akwai haramcin aure a tsakanin baban da kuma surukar shi wannan babu laifi dan baban miji ya shigo gida kaga babu wani zargi da za a dauka a tsakanin shi da matar dan sa haka nan kuma abin da ya shafi kamar kamar dan sa yana da sassauci amma idan aka ce baffansa dan baffansa kanin sa uwan sa duk akwai halaccin aure a tsakanin matar da su don haka yasa kusantar su gare ta yana da hadari wannan abu ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana akan sa inda zamu kiyaye to babu shakka zaka samu gidajen mu sun zauna lafiya amma zaka ga ana sakaci wannan sakacin yana haifar da fitina yau da gobe ana samu yana faruwa kuma kusan ko da yaushe zaka ji ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa a tsakanin musulmai kai zaka dauka ba su iya aukuwa kuma gaskiya yasa annabi ya hana an sha samun kani yana lalata da matar wansa wannan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba ko a samu wa yana lalata da matar kani tuntuni manzon Allah ya ce mafi tsanani waɗanda ya kamata wato an nisantar da su game da shiga gida su ne ‘yan uwan miji haɗarinsu ya fi muni a kan na kowa Allah ya kare mu sannan dalili na biyar shi ne hadisin Abdullahi bin Umar hadisin Abdullahi bin Umar ba shi kaɗai ba waɗanda suka ruwaito wannan hadisi suna da yawa waɗanda suka ba da labarin sayyiduna Umar Allah ya kara masa yarda sayyiduna Umar a lokacin da yake halifa ya taɓa tafiya musamman zuwa Siriya sayyiduna Umar ya taɓa zuwa Siriya ya tafi headquarter mayakan musulman duniya kamar yadda ka ji ana cewa a yanzu a ce maka Amurka tana da sansani a ƙasa kaza to haka a zamanin da zamanin sayyiduna Umar musulmai suna da sansani a ƙasashe daban-daban babban sansanin musulmai shine wanda yake Siriya wurin da ake kiransa Aljabiya sayyiduna Umar ya tafi wannan mahada ta sojojin musulmai waɗanda suka ba da labarin suna da yawa akwai ɗansa Abdullahi bin Umar sannan akwai Abdullahi bin Zubair daga cikin waɗanda suka ba da labari a lokacin da sayyiduna Umar ya halarci wannan sansani ya gabatar da huduba ga sojoji yana cewa na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yakhlu wan rajulun bimra'atin kada mutun ya kebe da wata mace sai da ya fada sau uku illa kana salisuhuma shaytanun idan ko aka samu namiji ya kebe da wata mace to na ukun su shaydan ne yace sai da ya fada sau uku yace ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada wannan akwai riwaya da yazo yana cewa la yakhlu wan rajulun bimra'atin la tahillu lahu fa inna ash-shaytana salisuhuma babu yadda za a yi mutum ya kebe da wata mace idan dai wannan matar bata halatta gare shi ba manzon Allah ya ce to na ukun su shine shaydan an samu riwayar daga sahabbai an samu riwayar daga tabi'ai kamar akwai riwaya ta Ibn Shihab az-Zuhri akwai riwayar Abu Salih as-Samman al-Majirin Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam yace wala yakhlu wan rajulun bimra'a illa ma'a dhi mahramin kaga kenan sai ya tabbatar da hadisai da muka karanta a baya zamanin sayyidina Umar kaga bayan rasuwar manzon Allah ne amma sayyidina Umar da ya tafi sansanin mayaka yake karantar da su abinda ya tabbata daga manzon Allah kuma wannan hadisin ya inganta yana littafai da yawa kamar sahihu tirmizi hadisi na 2165 kamar sahihu ibn majah hadisi na 1927 da sahihu jami'i sagir hadisin 206 manzon Allah ya ce idan mutum ya kebe da mace in dai wannan matar bata halatta gare shi ba to na ukun su shine shaydan manzon Allah ya ce na ukun su shine shaydan duka waɗannan hadisai da muka karanta Ibn Abdul Barri ya kawo su a kitabut tamyid littafin muwatta
sharhin muwaqqa yana mujallal na farko shafin 228 yace hadhihi asarun sabitatun waɗannan hadisai da muka karanta tabbatattu ne sun tabbata daga manzon Allah bin nahyi an zalika duk waɗannan hadisai sun tabbatar da annabi ya hana a samu kebanta a tsakanin namiji da mace wa fi bayan ittifaqil ulama idan ka dubi sharhin hadisi kamar misali sharhohin sahihu muslim zaka gani inda ake cewa duk malaman sunna sun yadda da abin da muka karanta dinnan yana sharhu sahihi muslim juz'i na 14 shafin 153 al-imam an-nawawi yace wa fi hadha al-hadisi wal ahadisi ba'dahu tahrim al-khulwati bil ajnabiyya wa ibahatu al-khulwa bi maharimaha wa hadhan al-amrani mujma'un alayhima kaga yana gwada duk malaman sunna sun yadda da wannan to haka ma yazo ta sharhin ibnu hajar fathul bari ibnu hajar ya tabbatar malaman sunna karkab sun yadda haramun ne namiji ya keɓe da wata mace haramun ne a sunnar manzon Allah yana mujallal na shafi na 77 to sai dalili na shida shi ma wannan dalili mun karanta shi a baya mun karanta shi a darasi na 260 da muke magana akan alwikala wakilci a litafin bulugul maram sannan mun karanta shi a darasi na 261 da muke magana akan mas'alatul iqrar menene matsayin ikirari ta wajen hukunci mutum ya ikirari da kansa ya aikata abu hadisin yana sahihul bukhari babul i'tiraf bizina al-imam bukhari ya kawo shi a wurare daban-daban yana sahihu muslim babu man i'tarafa ala nafsihi bizina ta riwayar abu huraira da kuma zaid bin khalid al-juhani waɗannan sahabbai guda biyu suka tabbatar da wannan labari suke cewa kunna inda nabi akwai lokacin da muke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam faqala rajulun sai wani mutum ya ce a wata riwayar inna rajulani wasu mutane biyu min al-a'rabi daga larabawan ƙauye ja'a ila an-nabi suka taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalisun manzon Allah yana zaune sai ga mutane guda biyu sun zo kala waɗannan mutane ƙauyawa suke cewa a faqala ɗaya daga cikin su yace an shuduka Allah illa qabaita bainana bi kitabillah yace ma annabi ina hada ka da Allah kai hukunci a tsakaninmu da littafin Allah ɗaya daga cikin ƙauyawa ya faɗi wannan kalma kaga maganarsa ba ta yi tsari ba yace yana gaya wa yana hada annabi da Allah annabi ya hukunci tsakaninsu da littafin Allah dama annabi ba zai wani hukunci gare ka da wani littafi ba in ba alqur'ani ba yace ina hada ka da Allah lallai ne kai hukunci a tsakaninmu da littafin Allah to da jin maganarsa bai iya magana ba faqama khasmuhu sai abokin ƙararsa wanda suka zo tare kana ma'ahu wa afqahu minhu da yake shi yafi wancan fahimta sai ya zabura sai ya karbi magana da jin yanda wannan ya fara magana ya san wannan bai iya gabatar da bayani ba hadisin yana muwatta ta al-imam malik kitabul hudud yana kitabul hudud yana babu ma jaa fi rajmi fa qala al-akhar wa huwa afqahuhuma dayan da ya miƙe yafi fahimta sai ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ajal iqdi bainana bi kitabillah haka ne ya rasulullah kai hukunci a tsakanin ni da wannan mutumin ka hukunta kai hukunci da littafin Allah a tsakaninmu ya ce sadaka shi wannan abokin tafiyatawa ya faɗi gaskiya iqdi lahu ya rasulallah bi kitabillah wa azalli ya rasulallah ka yi min izini in fara gabatar da bayani sai manzon Allah ya ce yi bayaninka to sai ya ce inna ibni
يارونا كان عصيفا على هذا يارونا ينا أيكي يا زما واتو دنجدا دنجدا وانا سوداكا ينا أيكا تو أجدانسا واتو شيارون سا سيدمينا وما تروانشن هيدن دمو أجدا أنا بيانشي kamarin da mutum yake kan dauki yaro ya sa a gida wannan yaro ya zama dan aika abin da ya faru kenan shi wannan dan sa ya zama dan aika ne a gidan wancan mutumin to anan ibnu hajar a littafin fathul bari yace kuma a lokacin da ake maganan innal ibna kana hadiran yaron nashi shi din ma an taho da shi majalisin manzon Allah saboda haka sai uban yace ga yaro na can yana dan aike ne a gidan wancan ya nuna shi fazana bi imra'atihi sai a kwana a tashi sai ya zina da matarsa ya yi zina da matarsa faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa qadimin da aka samu sun yi zina sai na fanshi dana na bada awakai 100 da kuma bawa daya a matsayin wato kafara kenan ga dansa an samu wani malami a ƙauyen malami ya bada irin wannan fatawa yace tunda an samu danka da zina inda zai bada awakai guda 100 shikenan idan da zai bada bawa daya ba shi da kuma laifi a wajen Allah fa sa'altu man la ya'lam yace nayi tambaya ga wanda ba shi da ilimi ya bada wannan fatawa fa akhbiruni anna ala ibni الرجم to da nayi cigaba da tambaya sai malamai suke cewa dana babu wani abin da za a yi a fanshe shi tunda an same shi da zina to amma za a jefe shi ne za a yi masa jifa ta hukuncin mazinaci to wannan hukunci abin da ke iya sassautawa wato shine in bada awakai 100 a madadin a jefe dana summa sa'altu rijalan min ahli al-ilm na sake tambayan wasu malamai suka ce wannan hukunci akwai kuskure yasa na ce to kai mu taho gare ka tunda Allah ya sa kana da rai dan saboda haka yasa muka zo gaban ka ya rasulullah game da wannan mas'ala dana an same shi da zina da matar wannan wato matar mai gidansa saboda shi yana aiki ne a wannan gida a matsayin dan aika me ya kai ga zinan wannan ita ce tambayar saboda yana keɓanta da matar mai gida kaga kenan abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake hanawa shi ya tabbata to shine sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi bi yadihi na rantse da wanda rai nake hannunsa la aqdi yan bainakuma lalle zan yi muku hukunci bi kitabillah azza wa jalla zan yi hukunci a tsakanin ku da hukuncin da yazo a littafin Allah al mi'atu shatin wal khadim raddun alayka awakai 100 da aka ce zaka bayar da kuma bawa guda wannan duk za a mayar maka abinka wa ala ibnika jaldu mi'atin wa tagribu amin abinda Allah ya hukunta ma danka shine za a masa bulala 100 sannan za a raba shi da garin tsawon shekara guda za a raba shi da wannan gari sai bayan shekara guda kafin ya dawo shine at-tagrib domin a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam babu fursuna to daga baya shine aka samar da fursuna maimakon a ce an raba mutum da gari sai a ce an sa shi a fursuna na tsawon shekara daya sai manzon Allah ya ce waqdu ya unais kai sammako annabi ya kira wani sahabin sa da ake kira unais bin dhahab al-aslami yace ya kai unais kai sammako da safi ka tafi ƙauyen nan ala imra'ati hadha ka je ka tambayi matar wannan mutumin abinda aka tabbatar din nan gaskiya ne fa in itarafat farjamha idan dai har ta yi ikrari da cewar lallai zinan nan ya auku manzon Allah ya ce farjumha saboda haka sai ka jefe ta kai mata hukuncin zina tunda ita ta taba aure kaga ba bulala za a yi mata ba amma shi wancan yaro da aka samu yayi lalata da ita fa tunda bai taba aure ba kaga bulala 100 za a yi mar sannan a raba shi da garin fagada alaiha fa'tarafat farjamaha unais bin dhahab yayi sammako yaje wannan kauye matar ta yi ikirari ta tabbatar gaskiya ne kaga shi ya nuna cewa mutane suna tsoron Allah
tana iya inkari ta ce ba gaskiya bane amma ta ce gaskiya ne kuma akai mata wannan hukunci na kisa amma kaga idan dai an mata wannan hukunci ba za ta tashi a lahira da wannan laifin ba Allah ya gafarta mata to wannan dalili ne da yake nuna cewar kebanta da mace yana haifar da sharri shi yazo ta hadisin sayyiduna Umar wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutun ya kebe da mace na ukun su shine shaydan kaga shi wannan yaro da yake yana kebanta da matar mai gidan me ya faru sai aka wayi gari lalata ta zina ta shiga tsakanin su to saboda haka Imam Nawawi da ya kawo labarin sai ya ce huwa mahmulun ala annahu alima anna al-ibn kana bikran wa annahu tarafa bizina yaron saurayi ne bai taba aure ba yayi ikrari da zina aka yi masa hukunci fa waqa'a sarihan min kalami abi lafzuhu kana ibni ajiran limra'ati hadha a lokacin da aka zo gaban manzon Allah an zo da yaron mahaifin yaron shi yake gabatar da bayani yaron yana sauraro saboda haka abinda uban ya faɗa sai ya tabbata gaskiya ne aka yi wannan hukunci ga yaro na bulala ibnu hajar a littafin fathul bari a mujallar na 12 shafin 140 ya kirga fa'idojin da suke karkashin wannan hadisin kasiratun jiddan fa'idojin suna da dimbin yawa fa'idojin da ibnu hajar ya kirga karkashin wannan labari na wannan yaro da ya zina da matar mai gidansa fa'idojin suna da yawa daga ciki yace yustafadu minhu ana samun fa'ida game da wannan hadisi alhassu ala ib'adil ajnabi min al ajnabiyyati mahma amkana duk yanda zai yiwu a nisantar da tsakanin namiji da mace a tabbata an nisantar da tsakanin namiji da mace wannan shine abinda sunnar manzon Allah take karantar da mu li'anna al-ishra qad tufdi ila al-fasad saboda duk sa'ilin da za a ce ga namiji da mace suna keɓanta yau da gobe to babu shakka wannan zai haifar da fasadi wa yatasawwar bihi shaytanu ila al-ifsad wanda wannan wani hanya ne da shaytan yake amfani da ita ya samar da barna a tsakanin mutane wanda in ka dubi abin da ke faruwa a yau za ka ga ba mu damu da shi ba saboda haka mutum idan ma ya zama babba ne sakatariyansa mace ne zai kawo sakatariya ba mamaki matar wani ce amma keɓanta da take da mai gidan ya fi yawan keɓantar da take da mijinta za ta shiga wurinsa ta fito su keɓe su tattauna wannan tuni annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana hanya ce ta fasadi kuma duk inda zai faru to babu shakka barna za ta biyo in dai namiji da mace za su ringa gamuwa to abinda manzon Allah ya faɗa yace salisuhuma ash-shaytan na ukun su shine shaydan to abinda zai nuna maka tasirin haka ba yau bane shine labarin annabi Yusuf alaihi salam wanda duk musulmi ya sani annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne amma Allah ya sa mana labarin sa a cikin alqur'ani wanda shi ke nuna maka cewa su mutanen da hadarin da suka fuskanta iri ɗaya ne da irin hadurran da muke fuskanta a yau kuma su manyan mutane suka yi sha'awa a ce akwai wani mai aiki ga matansu saboda haka za a kawo yaro a aje a gida yaron nan shi zai rika hidima ga iyali saboda ta samu hutu to irin abin da ya faru da annabi Yusuf alaihi salamu kenan wa yantahi al-amru ila az-zina ma'a zawjatihi wanda karshen al'amari za a wayi gari waɗannan yara suke lalata da matansu annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne amma duk da haka Allah madaukaki ya ce walaqad hammat bi wa hamma biha ita wannan matar mai gidan ta himmantu gare shi kuma Allah ya ce shi ma annabi Yusuf ya himmantu gare ta Allah da kansa ya faɗa kaga yake nuna maka duk tsaronka da kake da shi duk tsoron Allah ai ba za ka kai annabin Allah ba duk tsoron Allah saboda haka shi shaydan
yana amfani da wannan tarko yaga cewa ya hallaka bayin Allah annabi yusuf ya himmantu gare ta ita ma ta himmantu gare shi shine sai Allah yace laula an ra'a burhana rabbihi in ba dan annabi yusuf ya ga hujja ta Allah madaukaki ba Allah madaukaki yace shi ma da ya karkata musu da ya karkata ma ita wannan mata wannan alhammu akansa ibnu taymiya yayin sharhi al-litafi majmu'u fatawa mujallal 10 shafin 297 shi mumini baya rabuwa da mai wa'azi a zuciyarsa saboda haka ba dai iya sakan jiki ya aikata laifi ba idan mutum mumini ne Allah madaukaki yana saka mai wa'azi a zuciyarsa saboda hadisin manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana kowane dan adam yana samun mai tsawatarwa a zuciyarsa duk sa'ilin da kai yunkurin za ka aikata laifi sai ka rika samun waswasi ka ji a zuciyarka ana cewa wani karkayi ba daidai ba ne to wannan shi ya hana annabi yusuf alaihi salam aikata wannan zina Allah madaukake yana cewa wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazgun fasta'id billah da zaran shedan yayi neman fisga gare ka ka nemi tsarin Allah innahu samiun alim lalle Allah mai ji ne Allah masani ne sai Allah yace innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani ashe komi tsoron Allahnka shedan zai iya shafanka shedan zai iya karkatowa yayi kokarin ya hallaka ka domin me Allah yace innal ladina taqaw waɗanda suke kiyaye Allah shedan yana tahowa gare su amma da zaran shedan ya nemi taba su tazakkaru sai su tuna Allah fa idahum mubsirun sai gashi nan take suna gari don haka annabi yusuf alaihi salam bai yi lalata da ita wannan matar ba saboda me saboda Allah ya kare shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ya kare shi to ba kowa yake samun irin wannan kariya ta Allah madaukaki ba sai wanda yake da karfin imani annabi yusuf alaihi salam karshenta roƙon Allah yake Allah ka kaini fursuna da kansa yake roƙon Allah Allah ka sa in shiga fursuna saboda wannan ita ce kadai hanyar da zan tsira kada in kai ga aukawa da zina domin duk mutumin da zai auka ga zina babu shakka ya tabbata a cikin jahilai Allah ya kare mu sai dalili na ƙarshe wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira wanda shi ya nuna maka cewar ba yau ba ne tun zamanin farko tun zamanin annabawan Banu Isra'il wannan hadisin yana albidayatu wan nihaya na Ibn Kasir wannan littafin tarihi yana mujallal nabi shafi na 17 Ibn Kasir ya kawo labarin annabawa ɗaya bayan ɗaya to sannan yana kawo hadisai da suka inganta game da waɗannan annabawan to sai kawo hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana game da annabi Dawud manzon Allah yake kana Dawudun nabiyya kana Dawudun nabi fihi ghayratun shadida annabi Dawud annabin Allah mutum ne mai tsananin kishi inji manzon Allah wa kana idza faraja idan annabi Dawud ya fita daga gida ugulikatil abwab sai a kulle kofofin gidan shi gaba daya inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da annabi Dawud ya fita daga gida za a kulle kofofin gidan karkab falam yadkhul ala ahadihi ahadun babu dan adam da zai shigo wa matansa hatta yarji a har sai ya dawo gidan to kaga kenan abinda manzon Allah yake gaya mana annabi Dawud yayi kulle abinda Bahaushe yake kira kulle tsananin wato kishi wanda za a hana mata fita babu wanda zai ga matarsa inji manzon Allah falam yadkhul ala ahadihi annabi Dawud bai yadda wani ya ga matarsa ba saboda haka zai sa kwado ya kulle gidan fa kharaja zata yawmin wata rana annabi Dawud ya fita wa kullikatid daru an kukkulle gida dakuna duka an kulle fa aqbalat imra'atuhu matassa ta fito tattali'u ila dari tana duba
ainihin tsakar gidan fa idza rajulun qa'imun wasat tari sai ga wani mutum a tsaye a tsakar gida duk da wannan kofofi da aka kulle fa qalat liman fil baiti saboda haka sai tana ga wa sauran matan min aina dakhala hadha ar-rajulu ta ina wannan mutum ya shigo gidan nan wadaru mughlaqa alhali gidan nan an kukkulle ko ina wallahi la tuftabahunna bi dauda na rantsa da Allah za ku ji kunya saboda annabi dauda in ya taho ba zai sassauta muku ba ita wannan matan take fada fa idar rajulu faja'a dawud sai ga annabi dauda ya dawo gidan annabi dauda ya dawo ya bubbuda ko ina fa idar rajulu qa'imun wasata tari sai ga mutum yana tsaye a tsakiyar gidan فقال له داود سي النبي داود يجي مسا من أنت وأي كي قال سيجي أنا الذي لا أهب الملوك نيني وند بانا تورما سملكي يجي باو النبي داود أمسا نيني وند بانا تورما سملكي ولا يمتنئ مني شيء كما دو وند نين في إساء غريشي فدبار سوداتا كاريشبا yake gaya ma annabi Dawud alaihi salam duk wanda dai nufin isowa gare shi to duk wata dabara sa ba za ta kare shi ba fa qala Dawud sai annabi Dawud ya ce a anta wallahi malakul maut ka ke kai ne mala'ikan mutuwa kenan don mala'ikan mutuwa shine wanda bai tsoron masu mulki kuma shine wanda duk wata dabara ba ta hana shi isowa ga mutum duk karfin mai mulki duk dogarai da matakai na tsaro da aka dauka idan lokacin mutuwa yayi babu wanda zai hana mala'ika isowa sai ya ce masa fa marhaban bi amrillah don haka ina maraba da zuwan umarnin Allah ina maraba da zuwan umarnin Allah fa ramala daudu makanahu haysuqu bi bat ruhuhu saboda haka nan take annabi daud anan inda yake Allah madaukake ya karbaransa wato wannan shi ya nuna cewar wannan labari da manzon Allah ya bayar labarin yana karanta da abubuwa daban-daban kaga dai da farko yana nuna mana cewar tsara mata ba yanzu bane ba daga zamanin manzon Allah bane tun daga zamanin annabawan farko ne kuma da a ce abin da annabi Dawud alaihi salam ya aikata laifi ne babu shakka manzon Allah zai ce laifi ne amma annabi ya ce masa ya ce annabi Dawud mai tsananin kishi ne saboda haka yasa yake aikata haka kaga a sunnar manzon Allah ba za ka kulle gidanka ba ka kulle matarka ka sa kwazo saboda kar wani shiga an yi tsanani saboda haka yasa annabi yake cewa annabi Dawud alaihi salam yan fihi ghairatun shadida yana da kishi mai tsanani kaga ya wuce iyaka amma kishin nasa saboda me saboda tsoron hadarin shedan ashe kaga kenan shedan tun zamanin farko yana da tarko da yake danawa na hallaka mutane ta sashin matansu saboda haka annabawa sun riga sun sani don haka yasa annabi Dawud ya dauki mataki ko mun riga mun san annabi Dawud alaihi salam da ɗansa annabi Sulaiman suna da mata da yawa wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar da hakan to sannan wannan ke nuna cewar annabi Dawud ya samu mulki kuma babu shakka haka ne mala'ikan nan da ya taho gidan yake gaya masa anal ladhi la ahabul muluka ni ne wanda bani tsoron ba su mulki don ba kowa ya samu mulki irin na annabi Dawud ba alaihi salam wanda Allah madaukaki ya bashi daman sarrafa tsuntsaye yanda alqur'ani ya tabbatar da haka tsuntsaye suna amsa kiran annabi Dawud alaihi salam mutum ne mai karfin mulki bare ɗansa wanda Allah madaukaki ya bashi mulkin mutane da aljanna to amma da lokacin mutuwa yayi duk wannan tsaro da ya dauka bai hana shi tafiya ba saboda haka annabi Dawud alaihi salam nan take ya gane ibnu kasir da ya kawo labari sai ya ce in farada bi ikhrajihi al-imam ahmad shi ya kawo hadisin nan daga manyan malamai masu riwayar hadisi shi kadai ya ruwaito ibnu kasir ya ce wa isnaduhu jayyidun qawi
kuma isnadin hadisin yana da kyau kuma yana da ƙarfi rijaluhu siqatun saboda haka labarin ya tabbata daga annabi Dawud alaihi salam amma in ka dubi yanayin da muke a yau da yake mun fi karkatawa ga rayuwa irin ta turawa sai kaga tsawatar wannan da manzon Allah yake yi ya zama kauyanci jama'a dada ni santar sunnar manzon Allah suke abinda annabi ya hana zaka ga ba shi muke dauka ba zaka ga musulmi ne zai dauki sakatariya ya aje kuma koda musulma ce wannan sakatariya abinda ya aikata nan ya saba ma sunnar manzon Allah saboda annabi Muhammad ya haramta a samu kebanta da mace kuma in mun dubi sharhin da muka gabatar al-Imam al-Qurtubi yake cewa fi jami'il halati babu wani yanayi wanda shari'a ta halatta sai fa idan akwai mahrami a tare da ita dama zaka ga musulmai suna aikatawa saboda suna ganin kamar wayewa ce Allah ka shiryar da mu Alitafin Bada'i'u Sana'i'i mujallal na 4 shafin 189 Al-Imam Abu Hanifa yace akrahu an yasta'jira ar-rajulu imra'atan hurra ba daidai bane musulmi ya dauki mace aiki yastaqdimuha wa yakhlu biha ita wannan mata tana mar hidima har ma yana kebanta da ita haramun ne ba daidai bane in ka dubi Bada'i'u Sana'i wannan yana rubuce malaman fiqh so daga sun tabbatar da shi kuma wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna saboda la'akari da hadisan da muka karanta na manzon Allah ammal khulwa fa li'anna al-khulwata bil mar'ati al-ajnabiyyati ma'siya me yasa aka ce babu kyau saboda duk mutumin da zai kebanta da mace matar da bai halatta gare shi kebanta da ita ba wannan kebanta sabo ne ga Allah yana saba ma Allah tabaraka wa ta'ala kuma duk sa'ilin da yake banta din nan ana rubuta mai laifi a wurin Allah walwuqu'u fil ma'siyah wanda ba wai masabata al-Imam Abu Hanifa ba duk malaman sunna sun tabbatar da wannan cewa ka dauki mace aiki ta yanda zaka ringa kebewa da ita haramun ne in ka dubi al-fawakihu dawani kaga sharhu risala ne yana mujallal nabi shafin 438 haka nan muntahal iradat yana farkon mujallal na 7 haka nan al-mughni na ibn qudama yana mujallal na 6 shafi na 53 da kuma al-ahkamus sultaniyya litafin al-imam al-mawardi yake ya rubuta litafin akan abin da ya shafi tsarin gudanar da mulki a karkashin shari'ar musulunci yana shafi na 248 babu shakka laifi ne Allah madaukaki ya kare mu kuma Allah ya gafarta mana kurakurai za mu karasa waɗannan hadisai guda biyu dama mun karanta su wa an abi sa'idin al-khudri kuma an karbo hadisi daga abu sa'idin al-khudri anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fi sabaya awtasin manzon Allah yayi magana a lokacin da aka samu fursunoni a yakin al-awtas mun yi sharhi game da wannan hadisin bayan an gama yakin hunayn kafin ayyakin al-ta'if a shekara ta 8 daga hijirar manzon Allah da aka yakin al-awtas an samu mata fursunoni saboda haka aka yi rabon ganima da aka yi rabon ganima ga fursunoni sai manzon Allah ya ce la tuta'u hamilun hatta tabaa kar ayi jima'i da mace mai ciki a kyale ta sai ta haihu saboda haka idan ka samu fursuna ka samu baiwa a yaƙi wannan baiwar tana da ciki tana da juna biyu ba za ka yi wato ba za ka tara da ita ba za ka bari har sai ta haihu wannan haihuwan shine istibra'inta sai annabi ya ce wala gairi zati hamlin haka nan matar da ba ta da ciki ba za ka tara da ita ba hatta tahiba haiba har sai ta yi haila daya saboda haka idan ka samu baiwa ba za ka tara da ita wannan baiwar ba sai ka kyale ta ta yi haila ɗaya wannan haila guda ɗin shine istibra'i akhrajahu abu dawud al-imam abu dawud ya fitar da hadisin wa sahahahu al-hakim kuma al-imam al-hakim ya inganta shi wa lahu shahidun
ya samu riwayar da take zama shaida gare shi har wannan riwayar an ibni abbas an same ta daga abdullah ibn abbas fi dari qutni yana daga litafin sunanu dari qutni yana babul mahari hadisi na 3640 an ibni abbas qala yanda hadisin yazo naha rasulullah annabiya hana an tuta hamilun kada ai jima'i da mace mai ciki ina aka samu baiwa mace mai ciki kar ai jima'i da ita hatta taba har sai ta haihu aw ha'ilun ko ko mace mara ciki ina aka ce al ha'ilu ita ce matar da ba ta da ciki to idan aka samu baiwa baiwar da ba ta da ciki ba za a yi jima'i da ita ba hatta tahidu har sai ta yi haila ibn hajar a littafin at-talqis al-habir yace isnaduhu hasanun isnadin hadisin yana da kyau wannan yana magana ne game da istibra'i na baiwa kafin akai ga tarawa da ita wannan baiwar Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهول به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك